Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mustapha Yusuf daga wannan tasha ta Hausa Koda. Kamar yadda kuka gani a rubuce, hakika za mu yi amfani da wata software. Kusan gabatarwa ce a wannan software ta yadda za ka iya amfani da ita ka samu alheri sosai a harkar crypto. Ba maganar faɗuwa ake ba. Insha Allahu, a lokacin da kake faɗuwa a harkar crypto ɗinka, musamman wannan lokaci mai yanayi mai wahala na harkar faɗuwar coins ɗinnan, to zai zamanto yayin da kake faɗuwa ita wannan software tana taimaka maka wajen ƙara samun riba. Dalili kuwa shine ita wannan software ana amfani da robot ne. Za ka saita shi ya dinga yi maka kasuwancinka kuma sai ka fice harkokinka. Sai dai kawai in ka dawo ka buɗe ka ga yanda ribar da ya ɗaukan ma da ya kai ma a Binance. Zai dinga amfani da account ɗinka na Binance, zai dinga ɗiban ma adadin da ka ce ya ɗiba, ya yi maka trading kuma ya mayar maka da ribarka. Hakika wannan software tana da matuƙar amfani. Kamar yadda muke gani a ƙasa, ita ce Royal Q. Royal Q, ga ta nan Royal Q. Wannan software za ka yi amfani da ita. Ga shi nan Royal Q. Na shiga. Wannan software tana da matuƙar amfani sosai da sosai. Musamman mu yanzu da kusan za mu ce koyaushe cikin coin yana faɗuwa ya taso, ya faɗi ya taso. Kai kuma ba ka da wannan lokaci na ka zauna in ya faɗi ka saya, in ya tashi ka siyo. Kuma za ka ga ba wani ƙwarewa muka yi wajen technical analysis da fundamental analysis ba. To amma in ka saita wannan software da take amfani da robot, insha Allahu ka fita harkokinka kawai sai dai ka dawo ka ga a transaction ta tara maka ribarka ba tare da wani matsala ba. Kamar yadda kuke gani a transaction. Na shiga transaction ɗina. Ga shi nan ya sai mun BNB, ya sai mun cake. Ga shi nan ya siya, ya siyar, ya siya, ya siyar. Haka za ka yi ta gani. Ga profit nan da na gwada yanda yake taking profit. Kuma hakika na samu wannan software mai matuƙar amfani sosai. To shi yasa na ce wa jama'ar mu zan sa wannan bidiyo domin ya zamanto ya taimaka musu sosai. Aƙalla a ce misali ka fara da dala ɗari ko ka fara da dala ɗari da hamsin. Ina da tabbas dala ɗari da hamsin ka ga 50,000. Insha Allahu aƙalla kullum wannan robot ya kama ma 1,500 zuwa 2,000. Insha Allahu muna kyakkyawan zato. In akwai settings ɗin da zan baka da strategy da za ka yi amfani da shi a wannan software, insha Allahu ba za mu ji kunya ba in Allah ya so. Hakika wannan software tana da amfani sosai ta yanda kawai saita shi za ka yi a robot da robot. Shi wannan robot ɗin shi zai dinga yi maka komai. Duk yanzu mun dawo masu crypto, harkar crypto sun dawo fara amfani da wannan software. Suna gwada ta su ga wato fa'idantuwar da za su yi da wannan software. Shiyasa nake ba ka shawara ka ɗauko ta a Play Store ko kuma ka yi comment. Ku yi comment, ku faɗi abin da kuke tunani a kai. Insha Allahu sai mu fara yin tutorial a kanta. Yauwa mu ga cewa ta ina za mu fara kuma yanda za ka saita ta da yanda za ka fara trading ɗinka. Insha Allahu ba ka samu matsala ba a harkar crypto. Ka daina wannan ka faɗi kai ta tunani ya za ka yi, ya za ka yi. Insha Allahu wannan software ta zo ne don tayi maganin wannan matsalolin. Insha Allahu ka yi comment abin da kake tunani. Insha Allahu za mu fara wannan koyarwa ta Royal Q. Na gode sosai. Mustapha Yusuf daga wannan tasha ta Hausa Koda.